ungo kan ruwa ka jaji kai lajiri dire Allah ba sa ba ko alai wallahi barin sun gome shi ha sa jaji a gidi ai kai malafar ubaka nace malafar ubaka nace ma malafar ubaka nace ma nagode nace malafar ubaka nace ma nagode yanzu tsofai da kai ana ta magana Esfeto janar na 'yan sandan Najeriya iya ta magana kan a rinka tsayawa ana lura ana sa idanu akan kaiwa da kawar mutanen unguwa yanzu kai tsofai da kai ashe baraban yaro ne kai tashi je ka gida famun asiri kawo ruwan nan kawo kar ka je ka sha ka bata rike ruwan ka kyau ne wallahi je ka gida yaro wannan matsalar ce fa kwanan nan fa shugaban wannan fa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano yayi jiki na cika shekara guda kuma in nuna irin nasarorin da ya samu a lokacin da ya aiki a jihar Kano ta Dabo ni kuma wani lokaci ba wai bacci nake ba sai ne ta raba idanu a kallon unguwa saboda na kama barawan akuya ko na kama barawan takalman masallaci yau na kama barawan yaro kai dai Allah ya kine maka albarka wallahi nagode ni yanzu aji abin da kai mun daidai ne wallahi ba zan kyale ka ba sai na dangana ka charge motion idan ba sai na kai ka charge motion ba aka tona min asiri wallahi sai na tona dan Allah karfa min asiri wallahi yau ce yanzu kai ba dan Allah ya taimake ni na fito ba shikenan kana dora shi abu sai da tunanin doya ka dauko wallahi sun gume shi zan sun gume shi zaka to sai na kai ka charge motion wallahi sai na kai ka charge karfa min motion asiri daga yau ba zan kuma ba hali na bane banda ka ne mun kama da dabalo wallahi sai na kai ka charge motion wallahi ni ne ya dabalo ne wallahi au kai na son ce kaman dabalo ladan ko ni ne ladanin masallacin nan na tsallake ni ne wallahi kai amman albasa ba ta halin ruwa ba wallahi kai dai baka yi halin malam ba rashin aikin yi ne da Allah ashe kai ne wallahi ni ne kuma daga yau na daina ɗana ne fa wannan ɗin fa kai baka shaida shi bane ban shaida shi ba wallahi dan wajen zulai ne da tuni ya zama kuɗi dan wajen zulai ne fa dan wajen zulai ne dan wajen zulai ne da tuni ya zama kuɗi da tuni kadira ne wallahi sai dai mu kwana radio ana ta ciki wallahi tallahi kai Allah ya taimake ka Wallahi, amma duk da haka sai na kai ka gurin mai girma kwamishinan yan sanda Kalamu Wahid Habu Sani Kalamu Wahid Habu Sani ka gaya masa na daina halina da kai jihar Kano kowa iga ainihin aikin yi ya a sama mun aikin yi ma ni ko dan dokan na ka san wallahi zan yi to zan kai ka gurin kwamishina akan da Allah zan kai ka wajen Kalamu Wahid ka san da yake yayi fira da yan jaridu akan irin nasarorin da aka samu da kuma dakile masu laifuka a jihar Kano zan kai ka gurinsa amma dan girma Allah ka gyara halinka dan na gyara ba ni ruwan ƙwarar raba ka da shi mugu ne kai wallahi ni ai duk abin da kai mun fahimta mugu ne kai nagode ba ni buhu nagode mugu ne na ma daina da yau ba za ka daina ba ni shi wanda yau in ci udul mugu ne kai in sari dankali nagode ban gane ka sari dankali ba Allah ne ya taimake ka wallahi wanda Allah ya taimake ka ina kai ka gurin da na kai ka tada motion gurin kwamishina aka kwashe ka sai Abuja ana kai ka Abuja sai a jira a zuba ka cikin rukunin wanda za yi kebi kwangwalan dan ubanka ana zira ka ciki kebi kwangwalan in ka jance kebi kwangwalan lahira kenan lahira ita ce kebi kwangwalan lahira masu gwam ka ci ubanka dan ga miki akai irin wannan ki danna barin yana nan ya